jan hankali da ba da shawara zan yi masu wanda suke suna da larura. Idan mutum yana da larura, abu na farko shine duk abin da ya samu mutum na rashin lafiya Allah ne kaddaro shi zai same shi. Kuma yawancin cututtuka da ake zuwa watakila a riga an fayyace da su, misali kamar haihuwa, ba zan kira haihuwa cuta ba, yanayi ne wanda zai iya zama ciwo. Kuma an san inda za a je, kuma ko da a gida ne yawancin mata za ga su samu matsalar sun haihu a gida da sauransu, amma dai ba da shawara a yi wannan, saboda za a iya samun waɗansu haɗarurruka wanda inda an je asibiti za a hango su daga nesa sai a ɗauki mataki. Akwai misali irin ciwo na misali karaya wanda orthopedics suke dubawa. Akwai ciwo watakila na tiyata, haniya ne, dan kullutu ko wani abu ya fito, wannan aiki za a yi. To zan iya cewa waɗannan straight forward suke, duk da su ma suna da waɗansu matsaloli irin nasu. Amma idan aka zo kan cututtuka misali wanda ana buƙatar likita ya tunani, ya haɗa labarin da zai ji a wajen mara lafiya da duba jikinsa, sannan ya ba da shawarar maganin da zai sha, to ana da matsala a nan. Ban ce sauran ɓangarorin rashin lafiyoyi ba a samun matsala ba, amma an fi samun matsala a misali cututtukan da kamata ya yi amfani da ilimi a gano menene matsalar su. Abin da nake nufi a nan gurin shine misali, idan aka ce misali tiyata za a yi ta haniya ko wani abu, wannan already an san shi, watakila ana buƙatar a ga ƙwararre, amma akan samu watakila masu haure wanda watakila mutum training ɗinsa bai gama ƙwarewa a nan ɗin ba, ko kuma ya je zauna da masu yi ne, to sai watakila ya fuskanci wani abu yana da basira, sai mutum ya koma shi ma ce shi ma likita ne. Zan so da yawa akan samu ma'aikatan asibiti wanda su zauna a asibiti sun yi aiki daban-daban, wani nurse ne, wani watakila mai gadi ne, wani kaza ne, amma sai mutum a ungo sai buɗe kemis ya zo ya fara ba da magani. To wannan ina ganin shi ma wuri aka samu, saboda inda ba don gwamnati ta kasa ba za a samu irin wannan ba. So ni ba fada nake da irin waɗannan ba, amma abin da nake cewa idan mutum da watakila gwamnati za ta kokari ta training din mutum ya san iyakarsa. Akwai lokacin da aka yi tunanin cewa masu pattern medicine to yawanci waɗansu abokan mu da suke buɗe chemist, duk ƙauyen da ka shiga zaka ga akwai watakila waɗansu nau'in mutane masu sai da magani. Sai wani ya bincike a kansu ya ka cewa to menene za a yi da su, a hana su ne ko me ya kamata a yi. A cikin binciken sai ya nuna cewa akwai gurare da yawa da za ka je babu alamar ma asibitin gwamnati, saboda haka su kaɗai suka rage wa mutane. To menene mafita? Gwamnati sai ta zo ko a shirya wani shiri wanda za a zo a nusar da su cewa to ga iyakar ku, ga iyakar ku, kar ku tsallake, in aka zo ka za ku tura gaba. Yau wato waɗannan shi ne. To irin wannan tsallaken da ake da wato hauro iyaka, gaskiya yanzu ya wuce gona da iri, kuma yana sanadiyar galabaitar mutane da yawa, yana sanadiyar mutuwa ma misali, saboda wani abin da wani bai kewaye sani da shi ba, sai ya zo kawai ya ce shi ai ya iya, ya zo ya yi abin da ba shi kenan ba, in kwana ya ƙare mutum ya tafi. Wannan kuskure ne, wanda kuma ko addini an san cewa za a yi gangancin da zai ƙara rayuwar wani. To shine wannan aka zo ganganci yasa wani ya rasu, shari'a za ta kama wanda ya da wannan da laifi, kuma zai yi yiwuwa ma a yanke mishi hukuncin kisa shi ma, saboda ya kashe rai ne da sauransu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.